To yanzu haka muna tare da Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano. Kamar dakta, wani ƙarin haske za ka yi mana kan kamun da jami'anku suka yi wa jarumin na TikTok Alamin G-Fresh? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba mi godiya ga Allah da salati ga manzon Allah. Ka san duk ran da aka ce mutum yana hawa social media, akwai abubuwan da mutum yake yi wanda suka tsallake hankali, wanda ya zama ya ci mutuncin musulunci, ko ya ci mutuncin shari'a, ko ya ci mutuncin addini, ko ya ci mutuncin al'ada. To sai ga mutane suna ta kama na korafi, wanda korafai iri-iri za a kama da reference na bidiyo, da reference na TikTok, da reference na abin da a gani, wanda hukumar Hisba ta ba da lokaci, ta ba da dama, wanda idan ka duba yanzu ya fota biyu muka ce duk wanda ya wani abu ko ya janye ya zo ya kawo man da kansa ya ce ya janye, ya zo ya faɗa da kansa ya ce ya janye, ya dauki alkawari. Akwai fom ɗin da muka fito da shi mun tuba, wanda duk wanda aka samu ya cike fom ɗin da izinin ubangiji abin ya wuce. Amma ba shi ba, duk wanda aka bashi wannan daman nan bai gyara ta ba, kuma ya ci gaba da wasu abubuwa da za su saba mana mutunci da al'ada, wanda mu gari ne na masoya annabi, wanda mutum yana karanta fatiha ko kuma yana izgilanci da qur'ani, to kaga abubuwa ne da ba za mu yarda da su ba. Wasu kalaman batsa, wasu rawa, wasu iri da duk ba al'adan bace, ba ɗabi'un bace ba, kuma da abin da muke tsoro shine yaran gobe. Nan gaba idan ka bar yara suna haka, to baka san me zai haifar ba. To shi sa kullum kokarin da muke yi ba wani abu muke da shi fasanin ga mutane ba, a'a abin da muke so kowa ya gyaru, kowa ya kinso, kowa ya abin da ya dace. Wajen zakumullah. To kamar dakta, shi G-Fresh yana daga cikin waɗanda suka ƙi wa shirinku na Operation Kauda Badala Mubaya ne? Dama shi wannan operation abin da muka ba dama program muka shirya na mun tuba. Duk wanda ya taba hawa intanet ya wani abin da bai kamata ba, na farko zai zo ya cike form, na biyu zai yi alkawari, na uku ba za a sake ganewa ya violating wannan rules and regulation ba. Amma duk wanda aka kama shi ya sake violating, ya yi abin da ba a sace ba, ko ya yi abin da bai dace ba, ko ya ci gaba da abubuwan, to daga ran da fa ya zo Kano muka samu, to fi sabila za mu je mu ram da shi. Shi sa yanzu mun daina fita mu tafi operation din nan, za ka kawai abin da muke cikawa muke yi da mutum. DCL Hausa.